kalla amaryar ga angonta kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. Ku kyale ikon ramba. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. A wurinta ake abun mamaki kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. Ku kyale ikon ramba. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. A wurinta ake abun mamaki kamar makarya. A'a ba ƙarya ne batun da ta biyayya. A'a ba ƙarya ne batun da ta yi karatu. A'a ba ƙarya ne batun da ta yi safizarce. A'a ba ƙarya ne ba mai tarbiyya ce. A'a ba ƙarya ne batun da ƴar manya ce. Halimatu baban gida mai kyan aniya ce. Halimatu baban gida ashe fitila ce. Halimatu baban gida farar sutura ce. A'a ba ƙarya ne batun daga ta zaune. A'a ba ƙarya ne batun daga angonta. To ku ji budiri kyan ne. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. Ku kyale ikon ramba. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. A wurinta ake abun mamaki kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. Ku kyale ikon ramba. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. A wurinta ake abun mamaki kamar makarya. Kai ba ƙarya ne ba abun sha'awa ne. Kai ba ƙarya ne ba kun san ta kanta awaye. Kai ba wai shahun ba tana da kyan halaye. Kai ba wai shahun ba tana da kyan niyya ne. Kai ba wai shahun ba tana da kyan sutura ne. Kai ba wai shahun ba tana da kyan tafiya ne. Kai ba wai auren ba tana ta san angon ne. To ba wai girkin ba abun ashe abiya ne. Tunda ta yi karatun ta tai daban da kawaye. Tunda ta zama mai kyau maza suke ta hawaye. To ka ji karatu salon da babu na goye. Yara tafiya sauko banda na kwance. Tarbiyyar ƴaƴanki har a dinga kwatance. To kaka daidai hali. Ku zo mu dan tattaka. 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 Mai so ya dan jujjuya. Ku zo mu dan tattaka. Na ce a dan tattaka. Ku zo mu dan tattaka. Kaka daidai hali. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. Ku kyale ikon ramba. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. A wurinta ake abun mamaki kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. A'a ba ƙarya ne ba. Ku kalla amaryar ga angonta kamar makarya. Ku kyale ikon ramba. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. Kamar jiya ne na gane ta ita da kawai. A wurinta ake abun mamaki kamar makarya. Ku kyale ikon ramba. Allah ya samu dace amin. Allah ya sanya alkhairi.